Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, wannan bidiyon zan yi muku bayanin yadda za ku mai da hoton ku cartoon kuma ku yi masa irin wannan editing din wanda za ku canja body na jikinku ta yadda za ku yi mai kyau a Instagram da sauransu, ku dinga samun liking da yawa. Amma application din da za mu yi amfani da su, ana amfani da wannan application din na background eraser da kuma wannan application din. Duka na san masu amfani da Android wannan application ba bakin su bane. Sannan sai wani application shi ma wanda zan samu link din shi a description, wanda shine ake mayar da cartoon cikin sauki a waya a online, sai dai da data ake yi saboda ya fi sauki. Amma akwai applications da yawa wanda ake iya mayarwa, sai dai su duka da kanka zaka zana ba wai a online bane. Amma shi wannan a online za a yi maka shaf za a yi maka shi kawai ka gama. Bayan an yi maka shi sai ka yi background eraser, sai ka cire wa hoton, sai ka yanko iyakai na hoton naka, wanda dukkanin ku na san yana ake yin irin wannan abun. Zaka yanko iyakai ne nan, sannan sai akwai link wanda za ku ɗauko wannan background din na wannan hoton da kuke gani mai inuwan nan, sannan sai wayannan board da kuke ganin su kala uku, duka zan samu ku link din su a description wanda za ku ɗauko su. Bayan kun ɗauko su sai ku yi ga cikin application din yadda ake haɗawar wannan kenan, sai ka buɗe shi. Ok, kamar yadda kuke gani wannan sanda na yi na wani nan, bari in gabaki ɗaya ma fito da shi kamar yadda kuke gani. Dawo farko, kamar yadda kuke gani application din sanda ka buɗe shi haka zai nuna ma, sai ka danna alamar plus kamar yadda kuke gani, sannan sai ka taɓa all photos kai, sorry. Bayan nan sai ka danna can saman nan, sai ka janyo ka lalubo fallar downloading, kasancewar downloading kuma za ku yi, sai ka danna wannan background din naka na farko wanda za ka fara amfani da shi. Ok, bayan ya yi ma haka sai ka janyo nan ƙasa, sai ka taɓa inda aka rubuta add photo, sai ka danna shi. Bayan nan sai ka janyo nan gurin ɗin kamar yadda ka yi ɗazu, sai ka danna alamar download again, sannan sai ka zaɓi shi bodin da za ka yi wannan abin da shi, sai ka danna shi kamar yadda kuke gani, sai ka danna add photo can saman da kuke gani, sannan sai ka janyo shi haka. Ok, sai ka rage shi idan har bai yi ba, sai ka ƙara daidaita shi. Ok, to bayan ka yi haka za ku ga gashi na misali ya hau, sannan sai ka danna dot. Bayan nan sai ka danna kamar yadda ka yi ɗazu, sai ka danna add photo. Bayan nan sai ka danna, sai ka janyo inda aka rubuta inda hoton naka na background eraser yake wanda ka yanko iyakan, sai ka danna kamar yadda kuke gani, sannan sai ka ɗauko shi, sannan sai ka yi add kamar yadda ka yi. Ok, to sai ka rage shi kamar yadda kuke gani yanzu wannan yayi. Kamar yadda kuke gani za ku ga dole sai ka yanko iyakan hawuya, amma yanzu kamar yadda kuke gani kun ga wannan yayi, sannan sai ka danna don't. Bayan nan sai ka danna saving. Shikenan yanzu hotonka yayi saving zuwa gallery. Mun gode, kada ku manta da subscribe da share domin samun irin wannan bidiyoyin. Mun gode, sai mun haɗu da ku a wani bidiyo na gaba.